kuma ita ta dage sai ya aure to ita banda abincin ainihin ina cewa aure samun farin ciki da kwanciyar hankali shine aure ba wai auren budurwa ba tun daga 'yan matan nan shekara 1 wata 6 wata 3 kai har auren wata 2 an yi to ba san yadda za su riƙe mijin sai ka ganin da na aure ya lalace wanda sadiq din ma ya zo ya same ni din ne ce a wannan tsallake-tsallaken nashi in budurwa ya aure kwana nawa wallahi da yanzu an yi an gama kuma in banda ma abinta banda ni na san me nake ina da hankali a iskancin da an take mu wallahi idan yarinya zamani ta samu a gaba na za a daga ta ana liƙa ta da ƙasa ina kallo Allah ya bata sa'a ta dauko budurwa ta bashi a gaba na zan ga ana watan da ita wallahi ai sadiq sai dai ne ni dan marin ya same ni jajirtacce ce auren soja ne wallahi mata fara dan bai isa ba ba ma zai yi wani Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ƙawata. Barka da zuwa. Yawwa. To, zo ki zauna. A to na kya tashi ke kuma kice in zauna? A to me a ciki?